wallahi ko na yi aka zo aka ritsa ni zan ce na yi. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna, in na yi gulma ka zan kalli idan ka in ce na yi, ko ban yi ba ka zo tsare ni zan ce na yi. Let's do what happen. Na yi sai me. Amma dai da kunya. Wallahi ba wani kunya, wallahi tallahi shege ne. Ai ba cikin shege ne na haifa ba da zan ji kunya, wallahi ba wani kunya a gulma. Ina so in gana je Swiss ko Paris, wa'annan kasashe guda biyu ina kaunar su. Sorry, da America. Ina son in je America don in je in kalli wrestling. Sai dai a ce min Zuli ina dan kwambo, Zuli ina taska. To wa'annan tambayoyin shi aka fi min. Mahaifiyata ba zan iya kwatanta maka ba gaskiya, saboda a duniya gabaki daya in ka cire Allah ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwata ce ta uku, sai kanwata Haulat ita ce ta hudu, sai yaron kanwata ana ce mishi Sultan, sai Amira, sai Ihsan yaron Amira tawa, kuma Ihsan yarinyan kanwata, sai kuma wannan mara kunya Ummun Bishara. Amira ni na haifa abuna. Ni na haifa abuna, Amira yata ce bana. Take da mun kwal kamar rai. Hirar da aka yi tsakanina da Momo ko? To wannan hirar, magana ta gaskiya ya daga min hankali sosai ba kaɗan ba. Saboda a wannan lokacin ina location ɗin fim ɗina mai suna Burin So. Lokacin ina kan aiki sai irin ina shiga Instagram sai naga ana ta tagin ɗina, ana irin masu zagi na yi, masu cin mutunci na yi, duk dai irin ɓatanci haka babu irin wanda ban gani ba lokacin a inbox ina. To irin na zama confused, irin na shiga wani damuwa a lokacin gaskiya. To mutumin da ya kunta min da hankali shine Falalu Dorayi. Ya kira ni yana set ɗin sai ya ce mun zo. Ina zuwa sai yake ce mun naga cikin ƙanƙanin lokaci kin tada hankalinki. Gaba ɗaya ko an sa miki kyamara ba a samun abin da ake so. To ina so ki gane ɗaukaka ba ta zuwa sai da hassada. Layi wallahi. Kai Allah sarki rayuwa. Akwai wani lokaci kafin ina secondary school lokacin babana Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa, yake ce min akwai bikin kanwan mamana da za a yi a Zaria lokacin. Sai na je na tambaye shi da ce baba zan, lokacin ina JS1. To shi mutum ne bai so mu nisa da shi, baya barin mu zuwa ko ina, kullum muna kusa, baya ko nisa da shi bai so dan shi ya je wani wuri, ya fi so da ya dawo yana tare da yaransa. Sai nake ce mishi to za a yi bikin an ta'adda baba dan Allah ka bar ni in je, kaga ban taba zuwa Zaria ba. Ya ce ba za ki je ba. Na dinga roƙon shi ya hana ni zuwa. Mama na ta shirya ita ta tafi bikinta. Mun tashi a school 2 sai na dawowa gida na gudu Zaria. Ina zuwa Zaria muka gama biki kwana 2. Ya kira mama na ya ce ina Umma, ta ce a ta ce kai ka bar ta, ya ce ni ban ma san ta tafi ba. Daga makaranta ta wuce da ita da an ce min da wasu ƙawayenta mutum 2, Sadiya da wata ana ce mata Amina Musa. Na ɗauke su ita da yadda muka tafi. To ina dawowa babana ya dinga faɗa. Yana zuwa makaranta sai ya zo makarantar mu sai ya ce a zane ni. Haka ya ce a zane ni tunda na je Zaria ba da izinin shi. Haka aka zane ni a makaranta. Sai kuma da na dawo gida yana cewa ya haƙuri umman baba. Na ce kaman yaya? Ya za a yi ka ban haƙuri bacin ka je ka sa an da ke ni. Ce umma na irin yana mun wasa. Ha ba umman baba ki ya haƙuri, gobe zan je in ji dalilin dukan ki. Na ce kaman yaya? Kawai dai haka dai ya lallashe ni dai komai. Ina yawan tuna wannan abun gaskiya. Umma a gun babana haka ya saka min suna Ummul Khair. Duka films ɗin da na yi babu wanda ba na so, amma wanda na fi jinsa a raina har gobe ban gajiya da kallon shi sa'insa. Wai tuwo miyan kuɗi ba ɗanyi.
Tuwon kuɓewa ɗanya. Wallahi ka samu semo ɗinka ka buga shi da tuwon miyan kuɓewan nan. Ba a ba yaro mai kiliya. To ai kuma baka sani ba abinda kake tunanin zaka min ya bata min rai sai in gama ban ba san kai ba. Karamin abu zaka iya min sai in ji raina ya ɓaci ba zan ɗauka ba. Wani guy ne ana ce mishi Rabi'u Bakori. Shi ne first boyfriend dina. Samarina nawa? Taɓija. Saurayi na ɗaya. Wub da ni kuma? Kamar yayi wub da ni. Amin dai ba zai yi wub da ni ba sai dai ya aure ni. Ina so in ga na gina makaranta wallahi. Daga na boko har na islamiyya ya zama a ce wannan makarantar na umma ne. Ka san me yasa nake so in yi haka? Ina son in yi haka ne saboda akwai marasa ƙarfi da yawa waɗanda ba za su iya biyan school fees ba. To waɗannan su ne ya kamata ka taimakawa su shiga makarantar ba tare da sun biya naira ba.